ka kowa ya tsare gaskiyar shi tsaf inda ka riƙe gaskiyarka nan sai ka yawo ko ina Rana da jama'a ba ƙarya ba ta zuwa ko ina Rana da jama'a ba ƙarya ba ta zuwa ko ina Rana da jama'a idan sirri soti wow Allah ba shi kuɗi in sun taro kuɗi don tafiya hindiya Rana da jama'a shi burin da yake zuciya shi ya raba na yanni kamar shi kuɗi domin tafiya hindiya Rana da jama'a a faɗi na idan ya gano hote ho Rana da jama'a a faɗi na idan ya gano hote ho Rana da jama'a mata zaru mamiji zaru Rana da jama'a na fili inda yana ganin hote ho ya rance ba shi gudu da wuya Rana da jama'a ya rance ba shi gudu da wuya Rana da jama'a sai dai ba shi gudu da wuya Rana da jama'a amma yan yana ganin hote ho Rana da jama'a Iga idan da yana ganin hote ho Rana da jama'a sai na sai mai na fidi mijin hote ho in an mula wuta bari shiga idan kana ganin ho wata rana ka tafi ka baccan nan Rana da jama'a bayan an hula wuta bari shiga Rana da jama'a sai dai rikayen haƙuri da wuya Rana da jama'a sai